DJ Amin ne, Allah Amin ne. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo, Allah sarki, mutuwa mai sa mutum ya dinga tsaki. Yo, ta'aziyya zana meka dan anti ya rishin babban aboki. Yo, mutuwa mai raba da uba, lilkabzi ya rishi wa yo Allah sarki. Allah ka ji kan baban lilkabzi dan anti yanayi masa Allah sarki. Allah ka ji kan baban su lilkabzi. Allah ka ji kan baban su lilkabzi. Lili kabzi duniya ba mata uwa ma ba kowa da yake ciki za ya koma. Fata na a gurin baban su lili kabzi aljanna ta zama makoma. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah sarki. Lokaci daya Lili Kabzi ya kira dan anti ya ce babu lafiya. Dan anti ya ji babu daɗi ya ce da safe asibiti za su dubiya. To washe gari da safe ya kira dan anti ran baba yayi tafiya. Yana faɗin hakan dan anti ya ji ba shi da nutsuwa sai kai da tafiya. Ya tashi ya je gidan su Lili Kabzi bayan shi kukan shi tuni yayi ya tsaya. Hakan yasa dan anti ya danna hawayensa domin karyawa Lili Kabzi zuciya. Sai suka tashi suka koma gidan kakashi, ashe a can za a yi wa baba ta'aziya. An fito da gawan mahaifinsu, abokansu gaba ɗaya jikinsu ya fara makarkakatiya. An yi sallah aka ɗauki gawa baba domin a je makabarta domin abin ne ya bayan abin ne ya dan anti da Lili Kabzi suka tsaya a makabarta domin amsa ta'aziya. Bayan an je gida dan anti ya kira iyayensa domin su ji abun da yake tafiya. Yan uwa da abokan arziki suna zuwa wurin dan anti da Lili Kabzi domin su yi ta'aziyya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo, dan anti da Lili Kabzi abota ce wadda babu ita a duk faɗin duniya. Ko me za su yi tare suke yi, dan anti da Lili Kabzi soyayya su ta kai suna raba aya daya. DJ Amin ni ma ina yin ta'aziyya dan anti da Lili Kabzi, sai dai Allah ya ƙara lafiya. Allah ya bar ku tare, ku zarce ɗan harare, ku yi rayuwa a tare, ku zam gida da kyaure har abada rayuwa ta ɗore, har abada rayuwa ta ɗore. Yo, Jami. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.